من الشيطان الرجيم وصلى الله وسلم على النبي الكريم وبعد السلام عليكم. يوم ɗaya ga watan Rajab 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 8 ga watan uku shekara ta 2019. Ya ku yan uwa musulmi, san gari da kuma soyayya ga inda mutum yake rayuwa da inda iyayen shi da kakannin shi da kannan shi da abokan shi da sauran yan uwa musulmi suke rayuwa, wannan fitra ce wacce Allah madaukakin sarki sanya ta akan kowa. Har annabawan Allah madaukakin sarki yayi mana nuni akan cewa suna son garin su. Ya tabbata cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito tsakanin Makka da Madina, lokacin da mutanen shi suka kore sa, yayin da ya tsaya a wani gari da ake kiran shi Juhfa, annabi sallallahu alaihi wasallam soyayyar shiga garin Makka sai ta kawo. A lokacin sai Allah madaukakin sarki ya saukar masa da aya yake cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana la radduka ila ma'ad. Wato wanda ya saukar maka da alqur'ani mai girma zai mayar da kai zuwa ga garinka da aka fitar da kai. Wanda yake nuni akan cewa shi annabawan Allah madaukakin sarki suna son garin su. Annabi Ibrahim alaihi salam yayi magarin Makka addu'a yake cewa rabbi ja'al hadha albalada amina warzuq ahlihi min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akan cewa shi ma yana yi wa garinsa addu'a. Wannan duk me yake janyewa? Soyayya ga wannan garin. Larabawa suna da wani misali da suke bugawa, suna cewa watanun la nahmihi la nastahiqqu al-aisha fi. Watan garin da ba za mu iya kare shi ba, bai halatta mu zauna a cikin sa ba. Wannan zabe da ake fuskanta, zabe na gobe, zabe ne wanda yake mai matukar muhimmanci ga rayuwar mu, ga makomar mu kanmu, da makomar iyalanmu, da makomar kannanmu da yayanmu da iyayenmu da kakanninmu da ma waɗanda ba a haife su ba. Babban misali da zamu tuna shine mu tuna lokacin kafin wannan gwamna ya zo, a ina muka tsaya, a ina muke a da, sannan yanzu a ina muke. Mu yi kokari mu fito kwanmu da kwarkatanmu domin mu zaɓi watan zaman lafiya, sannan kuma mu zaɓi waɗanda muke kyauta musu zaton cewa za su tabbatar da wannan zaman lafiyar a cikin al'ummarmu. Wannan idan muka duba kusan ita ce matsaya ta al'ummar musulmi gabaki ɗaya ta jihar da ma waɗanda ba musulmi ba, saboda babu wanda baya buƙatar zaman lafiya a cikin rayuwarsa. Mu yi ƙoƙari mu yi wannan. Na farko mu sani cewa hakan alkhairi ne gare mu, sannan kuma alheri ne ga bayan. Su kuma kujeru da aka samu sabani akan su, misali ƙananan kujeru na House of Assembly, wannan sai mu duba, kowanne ɗaya daga cikin mai duba cewa wanne ne yake tunanin zai iya kare masa amanarsa, zai iya kare masa mutuncinsa, zai iya kare masa abin da ya sa ya tura shi wannan wakilci, to wannan sai mu zaɓe shi. Da Allah kirana da nake shine kada mu yadda mu bari sabanin da aka samu akan ƙananan kujeru na su 'yan majalisu na jiha ya sa mu kasa fitowa mai zaɓen gwamna wanda yake da muhimmanci ga rayuwarmu. Wannan abu ne wanda yake mai kyau. Wannan nuni ne zuwa ga soyayyarka ga garin da kake rayuwa a ciki, ga garin da watakila 'ya'yanka suke rayuwa a ciki, iyayenka da ƙannenka suke rayuwa a ciki. Nabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutanen shi suka fitar da shi daga cikin garin Makka yake cewa ba da mutanen shi sun fitar da shi daga cikin Makka ba, da bai fita a cikin garin Makka ba. Ya ku yan uwa musulmi, wannan zabe da za a yi, muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya sa a yi wannan zabe lafiya. Allah madaukakin sarki ya zaba mana gwamnoni na gari,
sannan kuma su ma 'yan majalisu Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa mana 'yan majalisu na gari. Duk wanda yake alkhairi ne gare mu, ga al'ummar mu, ga maslahar musulmi da musulunci, ga maslahar zamantakewa ta ƙasa, ga maslahar har dabbobi, Allah maɗaukakin sarki ya bashi nasara. Wanda kuma yake ba alheri bane ga al'umma ga baki ɗaya, musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba, kada Allah maɗaukakin sarki ya bashi nasara. Hada wassalamu alaikum warahmatullahi.